nan fa Lagos ne, ban yarda da kowa ba. Yanzu sai a sace ma pin ka ringa jin alat dilin. Ban yarda da kowa ba. Bad girl, what you gonna do? What you gonna do when I come for you? Bad girl, what you gonna do? What you gonna do, baby? What you gonna do? Classic. Yamma yayi na fito. Na gode Allah saka da alkhairi. Wai wannan kyauta haka alhamdulillah. Barin tusa ya ju kar mutane su gane na kwaye kuɗi. Yawa. Na gode Allah saka da alkhairi.